wato wannan yaran fa dan sun ga mun yi shiru mun rabu da su suna so su wanfantarwa da mutane hankali. Wai Abu Salma ne yau yake fitowa yake cewa wai Najatu wai ta je ta harkar kasuwancin ta, wai ka san ta sun san ta, ka san su. Yanzu kai Abu Salma idan kana da kunne kana da kunya ma ya kamata ma ka fito ka dinga kare Fantami kuma kana gaya wa Najatu magana. Kai da ka fito ba ma kan Fantamin ba, malaman naku gabaki ɗaya sai da ka sa su, sai da ka ɗaga su sama ka zubar da su gabaki ɗayan su. To kai idan ma ana neman makaryatan malamai ai bakin ka muka fara ji ai bai kamata ma yanzu kai ka fito ka dinga a kesin din ka dinga goyon bayan wa'annan malaman naku na masu ƙaryan sunna ba ai. Ka zo kana wani magana cewa ai to idan ba su fito takara ba su za su fito. Mu ba maganar fitowa takaransa muke yi ba, mu yaudarar da yi mana da cin amanar da yi mana ne shi yasa muke tuna masa a yanzu a daidai lokacin da ya kamata ya tsaya tsayin daka ya kawo mana sauyi, a daidai lokacin da yake da damar da zai kawo mana ƙarshen ta'addanci, a daidai lokacin da yake da ikon da zai yi wani abu, a lokacin da idan har ba zai yi ba ya kamata a lokacin shi mutumin kirki ne ya sauka. Amma bai sauka ba, kuma bai hana a yi ba, kuma bai fito ya yi jan wuya ba. A yadda muka san shi yana kuka, a yadda muka san shi da san talaka, a yadda ya ja baki ya yi shiru, to dan yanzu ya fito takara mu an ga maka ihun da muke akan takararsa ne? Mu ihun da muke ba akan takararsa bane. Idan ya ga dama ya fito mu yaudarar mu da yi da cin amana mu da yi da rashin fitowa da yi magana akan kashe-kashen da ake yi a arewa a wancan lokacin, da kuma irin yaudarar mu da yi a wancan lokacin da irin yadda da amana da muka ba sa shi muke yin magana. In ya ga dama ya fito, in bai ga dama kai fito, muna so ne, muna da mai tuni dai mun san shi waye ne, mun san ba adali bane, ba mutumin kirki bane, mun tabbatar da cewa mugun mutum ne kuma azzalumi ne, ba dan talaka yake ba. Dan inda dan talaka yake yi Fantami wallahi Buhari ba zai ƙara mulki shi ba sai mun ga canji. A lokacin da aka bashi makami murna muke yi, muna ganin cewa zai saita Buhari, amma sai gashi ya ja baki ya shiru. Kashe-kashen da aka yi ga baki da yana da damar da zai hana, yana da damar da zai tahi tsaye, in ma bai da damar zai iya murabis ne ya ajiye kujerarsa, amma ya ja baki ya shiru. Har yanzu bai ta fitowa yi magana akan rikicin arewa ba. Mu dan wannan muke magana. Shine yanzu za ka fito ka dinga cewa wai tsohuwa, ai tsohuwar banza ka barta a gida ai. Tsohuwar banza wanda ka barta a gida kuma ka san kowa ce ita, amma na rantse maka kai da ka daga malaman naka ka daga su ga baki ɗaya daga farko har ƙarshe. Idan ma muna neman waɗanda suka fara zubarwa da malamai mutunci, ai a baki ka muka fara ji ai a bakin ku muka fara ji ai. In dai zubar wa'annan malaman da kake kokarin kakkarewa da wa'annan shugabanni da kake ganin cewa su ne mutanen kirki, idan aka ce su waye suka fara zubar musu da mutunci, wallahi Abu Salma kai ne. Saboda kai baka da bakin magana akan Najatu uwa ce a wajen yan gwagwarmaya. Na rantse da girman Allah ba kai ba, wallahi duk Najatu tana da kima da darajar da wallahi wa'annan masu ƙarya sunna ko kusa da ita ba su kamo ba. Saboda arewa ce a ranta, kishin arewa ne a ranta, kishin yan arewa ne a ranta, sauyi ne a tattare da na kawo sauyi. Amma ku babu wannan. Gabaki ɗaya ga abu ko banza da Ja'atu tana magana akan matsalolin yan arewa, kuma tana fitowa ta faɗi gaskiya, kuma a kaifi ɗaya muka santa ba a kaifi biyu ba. Amma shi wanda kake kokarin karewa ba, kai da kanka ka fito ka kare tashi, kuma malaman naku sun fito sun kare tashi. Katon makaryaci ne ko mayaudari ne, kake tunanin mu ja baki mai shiru? Kakkare na mana hankali mana. Saboda haka kiyaye, duk uban da yace zai taɓa Ja'atu na rantsa da Allah sai mun ci ubansa ko waye shi. Wallahi a yau Ja'atu tace za ta fito takara ko, wallahi sai ta ba ku mamaki. Wallahi da sai ta ba ku mamaki. A yau idan ta ce za ta fito takara sai ta ba ku mamaki. Kakkare na mana hankali mana.